Kuri
Niger Telecom, sponsor officiel de Niger da Nigeria wa da kare muke aitun harko ba mu da bambanci ha barana kaisa nan sun zo shine mai damala sha abba ne ya mai shine mai damala bula wannan deuxième demi final barana da yobi sana sai ka sai ta da sabo abdullahi agai shi final yambaji agai she kuman yambaji wanda aka kada zai dai da aiwa sa barka da zaman kanzo agai she ko mutanen barana da yobi alhaji sagalo ya gode nayi muku barka da zuwa hilin difa gwamnan difa kago masa kabaki da na so make dan ban kwana na sarkin di fadan kyawan ta iya ban kwana nagode albasir sarkin macina bashar sarkin macina baraka da iso wahidi nayi kwararen birni mai macina nagode Basiru baraka da isuwa alaikum ma'ajina yayi min komi Allah isa maka ga makiya inda ni amin mu duka bani dai ba a gai she ku kasakan hama maza gurjan duji Niger da Nigeria wa da kane muke aitun harko ba mu da bambanci ko dai Sanu dariya abada Ibrahim Sanu dariya abada Ibrahim Abba ba shirikawa daidai Da Abdu ba shirikawa daidai ko wani ya san kowa Ali ta sa Ali ko kura ta sa hauran kada dari dai babu Waya karaba mutum da abile ko jiwa ya shi zube indani Alheri ya hi mugunta daɗi sab koko ya hi marice daɗi Alheri ya hi mugunta daɗi sab koko ya hi marice daɗi Abin heka Allah mai da alƙawarin bayu ne Mara ba da zuwa hukumar yan baki barka da isu wahilin diba A gai she ko mutanen gwamnati da yodi suna nan hilin diba wannan sha'ani ya yi daɗi Le conseil de la tente pour l'intégration des peuples par la culture et le sport Alhaji ma na yi kwararren birni, sai ‘yan halin kuma ya ci sama.
I'll take that sort of thing.